ga mutanen dokar daji yadda jikinsu yana musu girma. Maza bayan maza gagarau mazajen faman da na yi zance, shi ya zama dirkar Paris kai shi kwance. Gashi yau a hannun makiyansu bai kushe ba. Kwitini a can farko ai an masa sara, wanda ya yi sila don zafi ya kuri makara. Gashi duk mayaka a gare shi babu saura, makiya gare shi na fada ba sun yi nasara. Dandanan suka yi ca a gare shi sun ka damkar, sun ka saki sarkar bayi a ribace shi. Ya zamo gani mariyaki san bai ficewa. Da jarumtar nan irin ta doki, gashi yau a hannun makiyansa sun yi aiki. Wai suna zuwa kallon sa suna ta shauki, duniya jikanta ta ɗauka ana ta zance. Gagarau da ya zamjar mai cikin ƙasashe, gashi yau a tarkon makiyansa bai gujewa. Suka taru domin su gana, wanda in kuka yi tunawa cikin batuna. Sarkin Kisra, sarkin Tilan, sarkin Rumaniya, wanda kun ji su suka zo ne domin su karni. Shawara kawai suka yanke su bar ni raye, na zamo cikin yan birsin domin na zautu. So suke su karni da yunwa ba mai kulawa. Ta zagaye ni, ta buwar da kofar sirri ta bar garin ni, wanda ta yi nisan tafiyar da babu auni. Ga kafar ta ba ta kalmi hanyar gaya ne, na guda ta kama ta ta yi zubewa. Ohohowa dokar dajin da babu kowa, babu wanda zai ganta bare ya yi kulawa. Ta haifi jinjirinta, wanda ya yi kamannin babansa kwai fahimta. Lokacin da ta ɗan huta ta ɗau abinta, kai gaba ta ɗan duba ruwa fa ta wahalta. Kujiyo abin mamaki ba ta yi hanya, wata tsohuwa mai burka tana zaune. Dandanan ta je a gabanta ta yau zibewa. Ta ce sannan kiyata, marhaban da ke yayata jinin sarauta. Na daɗe ina son ranar gadon ta zo ta, zaki zama matar da ya zama ba kamar ta. Ɗanki za ya girma ya je don ya ɗauki fansa, har ya je gaban babansa ya kubutarwa, wanda za ya zambo garima a yoya bawa.
daga Asimoyi Asmut, na gode.